kai me ma ka sani ne akan tsafi, Malin? Babu. Yau za ku gwabza domin nasara da kuma kima. Hakan ne mizanin ku a matsayin maza. Lalle wannan zai sha jinya. Dama mana Malin, ba wasan duka da matashi bane. Ba abinda zai iya kankama a tsakaninmu. Idan ka zama sarki, duk za ka iya sauya wannan. Sunana Lancelot. Kada ka taɓa ɗauka cewa za ka iya yi min ƙarya. Shirin da kuka jima kuna dako da yaro matsatsibi yana nan ɗorowa. Malin, ita na bakwai yana kan hanya. Wannan ba masarauta ce da taramta tsafi, ka manta da haka ne? Amma kuma duk da haka har yanzu akwai masu yi. Durdawa fa kace suna taimakawa mutane irin waɗannan. Su da aka ya dukufa kan sai ya ga bayan su ba za su taimake ta ba. Kashe kai ne tunkarar su. To sai wa kenan? Gani nan, kamar dai da na saba.